president talakawa fa sun shiga wani hali sakamakon canjin kuɗin nan. Wannan kuma ruwansu. Sata fa kuke kenan. I don't want this raga-taga nonsense here. Mu talakawa ne. Ka sani ko wanda kai abun nan dan su ba sa aiki da naira. Kuma suna aiki da naira already kuɗin su yana account. Ya danganta a kansu. Me yasa kake yin abu ne sai ka ce wani jahili? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma za ka muka je cire kuɗi a banki tsohon ake bamu ba a ba mu sabon. Ba a bada kuɗin. Kai asararren ina ne? Amma me dalili? A gashi na gaya maka. To wallahi ba zai yi. Akan me? To ni ban ga laifin su ba. Ko karamar barauniya. Ga mata da ke da dai a fita a nemo a kawo miki ta ya zaki ga laifin shi. Sallallahu alaihi wasallam. Duk wani bala'i da ake girgirowa akan talaka yake karewa. Me kake tunani zai faru? Canjin kuɗin nan babu alkhairi a cikin sa. To yanzu me abin yi haka za a kyale shi kenan? Ni abin da nake tsoro ma kar mun gama sa kuɗi a kawo ne biya bashin da ake bin ƙasa da su. Kaga shi kenan. Wannan magana ce da take buƙatar a zauna a Tabbata bani guri. Sarki Alimi ra'ayinka game da canja kuɗin nan da za a yi. Amma ka sani daga yau sai yau ba ni ba kai har abada. Tabbatar akwai wani abu a gaba. Ashe daidai gaske kake kowa ya jikin shi ya gaya mai din. Insha Allah. Ai ko gashi nan mutane duk sun yi laushi. Yunwa cikinsu ta gaya musu ko? Kun ji ko? Kun ji ko? Ku ne ba ku san haka ba. Sallallahu alaihi wasallam.